أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الحمد لله. kamar yadda ‘yan uwa ɗalibai kuke gani, wannan tsari ne na koyar da karatun alƙur'ani mai girma da kuma koyar da sanin baƙinsa cikin sauƙi da muka ƙirƙiro shi muka sa shi a cikin social media ƙarƙashin tsari na ɗan albarka GGY TV a YouTube channel ɗina da kuma TikTok ɗina ɗan albarka GGY idan kana da buƙatar karatu, da kuma Facebook shi ma ɗan albarka GGY in kai sace a page ɗina za ka samu karatuttuka na. Kuma ga mai buƙatar samun trainer akan alƙur'ani da sanin baƙi, akwai mun fito da wani tsari na koyar da karatu. Za ka yi rijista a ƙarƙashin a tsarin WhatsApp, za ka ba da WhatsApp number ɗinka, za a baka turo ma da WhatsApp number ka turo taka, za a yi ma rijista da su saka maka karatuttuka da kuma tambayoyin da kai za a dinga warware su cikin sauƙi insha Allah ta'ala. Amma mu akan alƙur'ani da kuma koyar da karatun sanin baƙin sa insha Allah ta'ala, duk abin da ya shafi wannan bangarorin biyu in kai tambaya daidai gwargwado ba mu ce mun san komai ko mun iya komai ba, amma albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani za mu kokarin mu ga mun fahimtar da kai ko mun fahimta da mu da kai cikin sauki insha Allah ta'ala. Abinda muke fata da gare ku ta mu da addu'a ƴan uwa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya taimaka mana, Allah ya dubi niyyar nan ta mu sa mata albarka, Allah kuma ya karatun na albarka. Kuma muna fatan waɗanda suke taimaka wannan tsarin karatu Allah ya saka musu da alkhairi. Duk waɗanda suke taimaka mana a wannan bangarorika guda biyu na koyar da Qur'ani sanin baki, Allah ka shiga lamarin su dan albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka faranta kowa, Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi, Allah ka yarda musu Annabi Muhammadu, Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammadu, Allah ka ba mu da Annabi Muhammadu, Allah ka ba mu albarkacin Annabi Muhammadu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.